Jama'a barka da sake dawowa. Ni ce Yawakta. Yanzu muna so mu tsoma hannunmu cikin knitting. Muna so mu fara. Abu ƙwaya biyu kawai muke buƙata don mu fara wannan knitting ɗin. Muna buƙatan ulu. Muna buƙatan knitting needles guda biyu. To, ku tattara kayanku ku zo mu fara. Idan kuna da kit namu, za ku ga cewa akwai ulu babba haka, sai kuma akwai wani ɗan ƙaramin ulu da aka saka. Wannan an saka shi ne domin ku yi amfani da shi wajen gwada wannan abin da za mu yi yanzu. Kafin in kun saba sai ku yi amfani da babban ku yi project naku. To, bari mu fara. Ku za ku yi amfani da wannan ne ku fara koyon abin da ake kira slip knot. Amma don ku ga abin da nake da kyau, ni zan yi amfani da wannan zaren mai ɗan faɗi don ku ga daidai ainihin abin da nake yi. Idan na gama da wannan zan dawo in yi amfani da wannan don ku ga cewa ba wani bambanci ba ne ba. To, bismillah. Za ku ɗan warware ulun ne ya ɗan fita. Ragon shi gashi nan, sai kuma ga kaman bindin kenan, tail nashi kenan ba. Za ku ajiye a ƙasa, sai ku ɗauka wannan ɗin da ke zuwa daga shi jikin, ku aza shi sama, bari yin shi kuma ku ɗora shi a kan wannan. Idan kun za ku ɗaga wannan hannunku ya shiga cikin nan, sai ku kamo shi wulin da ke zuwa daga wannan, ku kamo shi da hannunku ya wuce ta wannan loop ɗin da aka yi. Kar ku sake wannan, a riƙe wannan ɗin da shi bindin guda biyu sai a ja. Idan an ja za a samu noti kamar haka. Idan kun ja shi wanda ke fitowa daga cikin ulu ɗin, kuna jan shi zai sa shi notin ya yi ƙarami. Idan kuna so ya ƙara girma sai ku ja haka. Idan kuna so ku rufe shi sai ku ja wanda ke zuwa daga wani. Bari in sake kuma in za ku warware shi kawai ku ja haka. Shi ne slip knot. Ana ɗaure shi ya warware da hankali. Ga tail ɗin sai ku zagaya haka ya yi kaman haka. Wannan da ke zuwa daga wulin yana kai. Sa hannu ciki a kamo wannan da ke zuwa daga jikin wulin a riƙe shi. Sai ku kamo shi bindin da wannan a ja. Idan an ja ɗayan zai rufe. To, bari in sake yi da wannan. Na ɗan warware kaɗan. Bari mu sa da wannan. Ga tail ɗin nan. Zagaya shi haka ya tsaya a kai a sama. Sa hannu ta nan a kama wannan. Kar a sake shi, sai a kama bindin tare da wannan a ja. Kun ga an ja yayi. To, yanzu mai slip knot namu za mu zo mu ci gaba. Ba slip knot da muka yi nan, abin da ya rage shine mu saka shi kan knitting needle da mu fara. Za a ɗauka needle guda ɗaya sai a saka shi. Tuna idan an ja wannan in zai sa shi, to za a saka shi haka. Da shi wannan ne za a fara knitting. Yanzu zan fara abin da ake kira casting on. Casting on shine ana saka stitches a kan needle ɗin don a samu a fara knitting. Amma kamar yadda muka yi
da slip knot ɗin zan yi amfani da babban igiyan don ku ga abin da nake yi sosai. Ga slip knot ɗin da na yi da igiya ɗin, shi ma zan ɗauka babban knitting pin, wannan zan saka shi ciki, zan ja, zan sa. To idan za ku yi knitting, za ku yi casting on, za ku riƙe shi needle ɗin a hannun hagu. Kar mu yi amfani, wannan bindin ne ba za a yi amfani da shi ba, za a yi amfani da wannan da ke fitowa daga jikin wulon ne. Bari mu sake, gashi nan wanda ke da loop ɗin a riƙe a hannun hagu, ɗayan kuma da bai da komai shi yake hannun dama. Wannan shi ne working needle namu da shi muke aiki da shi. Ga igiya wanda ke zuwa daga yarn ball namu. To za a fara daga ƙasa, za a saka ta ƙasa ya je baya, ya je baya haka, sai a yi amfani da wannan hannun a riƙe, amfani da wannan hannun a riƙe shi yarn ɗin. Kun ga shi yasa nake riƙe da wannan, inda wannan ba komai da ke riƙe da shi. A riƙe yarn a kai shi ta baya, ya je bayan wannan, bayan duka sai ya zawo tsakanin su needles ɗin guda biyu. Ina riƙe da yarn ɗin zan kama wannan needle ɗin da ke hannun dama, wato ina riƙe da yarn ɗin da needle ɗin, sai in samu in ciro shi wannan ya fito daga wannan, in ja. Kun ga na sake yarn ɗin, zan ɗora shi yanzu akan wannan, sai in cire wannan, sai in kama working yarn ɗin, sai in ja shi. Idan na ja, zan samu stitches guda biyu a kai. Bari mu sake, za a ja ɗan ruhu guda biyu kenan. Yanzu akwai a ƙasa, akwai a sama. Za mu yi aiki ne da wanda ke sama. Za mu zo daga ƙarƙashi kuma, daga ƙarƙashi a tura, in ya je tsakaninsu ya je ta baya. Yi amfani da wannan yatsan a riƙe. Kun ga shi wannan bindin yana nan, ba na amfani da shi. Riƙe da hannu, wannan hannun ya zama free ko, sai in kama wannan in kai shi baya, ya je daga baya, sai ya zo tsakanin haka, a yi haka, ya fita haka, a ja. Kun ga na sake ko, in sa a kai, in cire wannan, sai in ja don ya yi ƙarami. Yanzu na ja, mun samu guda uku. Bari mu sake, za a sa wannan ya zo ta wannan haka. Zagaya ta baya, yanzu ya fita ta ƙarƙashin da aka sa shi, sai in ɗora shi akan wannan, ya shiga, sai in cire wannan, sai in ja. An yi na huɗu,
haka ya shiga, a riƙe, sake, kama da hannu haka. Daga na sama, kullum daga na sama za a yi, a je daga ƙasa ya shiga ciki ya zo ta baya, kun gani, ya zo ta baya ya riƙe, a sa tsakanin su biyu, riƙe wannan da wannan. Sai na gama ja ne shine zan sake, wannan ya shiga wannan ya fita, sai a ja. Haka za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi har sai an samu yawan stitches ɗin da ake buƙata. Bari mu ɗan ci gaba mu samu guda 10 mu gani, 1 2 3 4 5 6. Bari mu yi na 7. Bakwai. Ina amfani da wannan ya ɗan taimaka musu kaiwa ƙasa. Haka. Idan kun shi ɗan sako-sako za ku samu yana iya fita. Idan kun yi shi da ƙarfi zai ba ku wahala, ko kuna faɗa da shi. Kun ga wani shot nan ma za ku ga inda wata yarinya ta yi ta faɗa da shi wai yana da ƙarfi. Ina ganin mun goma kenan ko? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 saura 1 daga ƙasa ya je a sake, a riƙe, a je tsakani ya ta baya, a sa a sama, an samu wannan. A ci gaba da yi, a ringa dawowa ana kallon bidiyo ɗin, a ci gaba da yi, ana yi ana yi har sai hannu ya saba da yin wannan. Idan za ku iya casting on za ku iya knitting. Ku duba channel namu, za mu bar muku shorts a yadda ake yin slip knot da yadda ake yin casting on. Amma bari mu ƙara yin wannan casting on da shi needle ɗin da ƙila za ku yi amfani da shi.
sai mun dawo kuma. Sunana Yawakta na Adamu. Bisalam.